Amma abota kallon fina-finan Indiya Hausa wannan fim wato Boot Bangla ya ƙaraso shagon mu na Telegram don mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka. Wannan fim wato dama na san dai gaskiya kun na ta ganin tallan shi to yau dai Allah ya yi ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Domin fim ɗin babban jarumin ku ne wato Akshay Kumar dama kuma gaskiya kun sani ya iya fim mai ban nishaɗi gaskiya wannan fim zai ba ku nishaɗi. Shi yasa Oga Sultan ya zauna ya fassara muku shi da kanshi a kamfanin shi wato mai suna Sultan Film Factory domin ku ji daɗi gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim. Kawai dai abin da za ka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim mai suna Boot Bangla gaskiya yayi kyau sosai da sosai. Kawai dai in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka same mu sannan za ka samu fim mai sauƙi. In dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata sannan ba a iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka samu kowane fim da kake buƙata in dai fassara ne. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun.